Sako kai zuwa gwamnatin jihar Sokoto. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka gani mun haɗu ga mu kwanmu da kwarkwata mu muna a TikTokers ɗin jihar Sokoto. To mun fito domin neman wani taimako wa gwamnatin jihar Sokoto. Gwamnatin jihar Sokoto mun san tana aiki wallahi aiki iya aiki. Amma muna roƙon gwamnatin jihar Sokoto da karkata akalarta zuwa Sokoto ta gabas domin wallahi muna cikin tashin hankali. Sokoto ta gabas kidnappers da barayi su yi mata yawa. A haka muka kira gwamnatin jihar Sokoto don Allah ta taimaka ta tausaya ta waiwaya zuwa Sokoto ta gabas. Gwaron ya isa wurno raba wallahi ana cikin tashin hankali, akwai tashin hankali da babu tsaro ko kaɗan. Don Allah don annabi muna kira ta tausan murya don Allah gwamnatin jihar Sokoto a taimaka mana gwamnatin jihar Sokoto a taimaka don Allah a waiwaya. Mun san ana aiki wallahi ya aiki amma don Allah a mai da akala zuwa Sokoto ta gabas. Wallahi muna cikin tashin hankali da rikici kala-kala.